ya zamo ango haɗin biye kyau, zaman kwalla ya sanya albarka. Ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Idan magana ake ta dace auren masoya, to auren nan yana sahun fari. Amarya gimbiyar mata, kin yi dace, kin yi gamo da naki alkhairi. Yau angon da kika zabo yana da kwarjini, gashi yana yawaita alkhairi. Allahu ya bar zaman da za ku yi na so da kauna, sha bidiri na so da soyayya kun yi aure. Ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Ranar shagali da nuna kauna, duk wanda baya yi barni da shi zana mai duka. Duk wanda yake ganin haɗin nan a ransa bai yi ba, ganganci a kansa ya ɗauka. Abinda ilahu ya hukunta hakan za a yi, nasi ne ya zo muka ɗauka. Idan aure ciki da soyayyar fan asiri, ya fi a zo a baka Najeriya da ɗare-ɗare. Ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Ummi amarya gimbiya shalele ta mata, ilahu ya kare miki albarka. Taro na bikin ya amsa suna nasa taro, manyan baki muke sauka. Shigar da kika kisan da cewa tarin waɗansu ne, na ga wuyanki ɗauke da sarka. Hidimar manya a barwa manya, yara ku ja baya, harka ce ake ta naira a wanga aure. Ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Abdulsamad ka ɗaga kanka, buɗe idanuwa, kalli dubin nan masoyanka. Kowa murna yake ta yaka, yana farin ciki da zuwan ranar bikinka. Muna da tabbaci da cewa ummi amaryar ka zaka share dukan hawayenka. Ku zauna lafiya muke fata, zai fi daɗi auren sorafin kasirin ku sanya kyaure. Ummi ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Ummi mijinki ɗan mutunci ne, yana da haƙuri, ba ni ne na fara zancen ba. Na san mijinki mai kamala ne, ya san darajar wanda suke saman sa ba wai ba. Ummi da ke da angonki jirgi ɗaya kuka hau, ba jirgi irin na gaba ba. Shaida an ka ba ku yanzu a nan a duniya, an goda amarya an san ku kuna da haƙuri. Ummi ta zamo amarya, Abdulsamad ya zamo ango haɗin biye kyau. Taro yau ake na alfarma, mata da maza an yi shiga irin ta alfarma. Abdulsamad
barka da talauci wanda suke cikin matsi ya Allah ka hore. Ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. Ummi amarya buɗe kunne sako na ƙarshe, ɗauki zama na aure bauta ne. Sanya a ranki yanzu kin bar zaman cikin gida, sai dai kin fito ziyara ne. Haƙƙi nan mijinki komai ya bi ɗaki mai, kar da ki ɗau zigar gawaye ne. Zaman kwalla ya sanya albarka, addu'a ta zauna lau ciki da alkhairi wanga aure. Ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. Abdul Samad kar ka manta haƙƙi na ummi ya koma hannuwa naka. Ci da sha sitira gami da ilimi wannan wajibi ne a kanka. Sannan haƙuri wajibi ne zaman cikin gida. Abdul Samad kai da matarka rayuwar aure ku yi ta ba shakka, ku ji daɗi ku sha sha'anin zama na soyayya kun yi aure. Ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. Sahajadar mawakin ku ne ya taya ku murna auren nan ya ƙara albarka. Garkuwa gurin Mubarak Godigat ne ya Allah ya ja da kwananka. A wanga biki na zo da salo na raira waka, har da rawa na zo na dan taka. Bikin gata nan ake jina na yi wake, na gaishe da ku masoya na an yi aure. Ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. Ranar shagalin bikin masoya gata ta zo, ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. Zaman kwalla ya sanya albarka. Ummi ta zamo amarya, Abdul Samad ya zamo ango haɗin biye kyau. 070 34 86 20 15